da ka ɗauka ba ɗabi'a ba ce. Kana da ƙarfi ba baka da ƙarfi ba, amma kana jira yau wani ya ji ya yi sana'ar ƙarfi ya yi wahala zai zo ya ɗauka ya baka. An yi da kai ka fito aiki nan a yi da kai, ka ƙi ka koyi sana'a, ka ƙi ka yi karatu, ka ƙi ka yi komai, duk abin da namiji zai yi tsaya da ƙafafuwansa ba ka yi. Ka zo ka biyo ni gurin aiki kafin ma na fara aikin kana magana in baka 500. To gaskiya rayuwa ba haka take ba. Addini bai yi koyi da ka zauna a wannan cikin watan Ramadan, wata mai alfarma, ka tsaya kana maula ka ciyar da kanka da maula a watan azumi, ka tashi ka nema kamar yadda kowa yake nema. A irin wannan ya baka wannan ya baka, ran da wani bai baka ba ƙarshenta ka je ka ɗauki na wani. Kaga ran da ka ɗauki wani ya zama mai ya zama sata. Sata kuma haramun ce a musulunci. Ko ka yi zamba, ya kamata ka yi wa kanka faɗa ka fara neman na kanka. Saboda me baka da sana'a? Baka ji abin da Hausawa suka ce ba, babu maraya sai rago. Kai ba siriri ba, kai ba wannan, baka tashi ka nemi na kanka. Ƙarshe za ka fara zuwa kana roƙo kuma to. Saboda haka ni ba zan baka kwandala ba, kuma kowa na ji zai baka kuɗi zan hana shi, saboda baka cikin wanda addini ya sharɗanta a taimaka. A cikin wannan watan da muke ciki mai alfarma ba kamata ya kai ka ce wai a taimake ka ba, kamata ya ka je ka nemo ka taimaka wa wasu ma, tunda kai ka san akwai wanda suka fi ka nemi san a taimaka musu a cikin iyalai. A familin mu mutum nawa ne suke neman taimako, kai ba a taimaka musu ba, kai za a taimakawa godo da kai. Kawu, shikenan naji.